Majalisar Dokokin Jihar Katsina ta yi Allah da kisan da jami'an hukumar hana fasakwabri ta ƙasa wato kwastam suka yi ma kimanin mutane 10 tare da jikkata wasu da dama. Idan har mutanen kudu za su yi kuwa a dakatar musu da SAS, wanda kowa ya san amfanin abin da SAS ɗin suke yi, musamman munan wajejen arewa, aka ɗauki wannan abin nasu aka dakatar musu, babu dalilin da zai sa ana kashe mutane 10-20 hukumar kwastam tana kashewa, kuma wannan 'yan tax force ɗin suke haddasa wannan fitina a ran al'umma. Babu inda dokar ƙasa ta ce wani mutum ma'aikaci ya je kashe ran al'umma, babu dalili. So saboda haka mutanen nan tsakani ga Allah muna kira da babban murya cikin alhini, cikin damuwa, a cire mana wannan boda direct din. A karamar hukumar Jibia ranar Litinin da ta gabata a zaman majalisar dokokin na ranar Talata 10 ga watan 8 shekara ta 2021 karkashin kakakin majalisar Right Honorable Taso Musa Mai Garzango da majalisa mai wakiltar karamar hukumar Jibia Honorable Mustapha Yusuf Jibia ya gabatar da kudirin gaugawa ga zauren majalisar. Na kawo wannan kudiri na gaugawa sakamakon abin da ya faru jiya mara daɗi na hukumar kwastam da suka bi wani wanda suke tsammani ya ɗauko kayan laifi a cikin gari a guje, mota ta kwace masu, suka haya mutane kusan mutum 24 wanda mutum 7 sun mutu take, saura da aka kai asibiti 3 suka mutu, mutum 10 kenan. Yanzu haka muna da kusan mutum 13 suna asibiti hannu ga Allah, suna cikin mawuyacin hali. Da majalisar bayan ya gabatar da kudirin ya roki zauren majalisar da ya bi kadin biyan diyyar al'ummar da aka kashe sama da mutum 10, duba da duk masu karamin karfi ne aka kashe ga su da zuri'a da dama. Babu ko shakka wannan abubuwa suna faruwa marasa daɗi lokuta daban-daban. Kowa ya sani abinda kwastam suke gudanarwa na zirga-zirga ko ɗaukan matakai na kama masu laifi, abinda suke yi ya wuce hankali, kuma ya saba ma doka, ya saba ma ka'idojin da aka ba su wanda yake cikin dokarsu. Mun sani mutane ne wanda suke kare makasa kuma suke kawo makasa kudaden shiga, abin da ya dace, wannan muna goyon baya. Amma hukumar kwastam musamman ta jihar Katsina, kuma musamman wanda aka tura operation a hanyar Jibia, tsakani ga Allah suna yin aiki na gangan, ba abin da suka je yi, ba abin da gwamnati tura su yi ba suke yi. Sannan 'yan majalisar tarayya wanda suka shahi wannan jiha su ma su yi bakin kokarin su dauki matakin da ya dace domin a nema ma wa'annan bayan Allah da aka kashe babu dalili haƙunan su da kuma wanda suke da asibiti kwance. Jiya da aka kai mutanen na asibiti wallahi kusan awa 5 ba wanda ya kula su, sai da muka tada mutum ya je ya iske su, ya yi ta bakin kokarin shi ta ɗawainiya kan yadda ma za a samu a ba su gadaje a musu aikace-aikace, duk suna orthopedic. Saboda haka ita hukuma ita ke da alhakin yin wannan abin. To ina kira ga wannan zaure da Allah don girma Allah, mai girma speaker, a sa wani special committee ko da na mutum 4 ne ko 5 su gabatar da wannan a madadin wannan zaure domin gwada abin da aka yi da alhinin abin da aka yi da kuma ɗaukan mataki ta hanyar da ta dace. Issue na arrest not kill shine watchdog na aikin custom. Tsakani ga Allah ba inda aka ce custom ya kashe mutum, sai dai inda mutum ya ne ya kashe shi in defense. Amma su they have power to arrest. I don't know how much ila akwai samun dokar ta ba su dama su kashe. Mr. Speaker, shi ma case ne wanda ba nan kawai zamu yi ba, saboda federal agency ne. It's good we write, a kind of motion wanda zamu yi forwarding to federal legislature. See, legislature over it saying cewa shin he has the power to kill. Duk matakin da za mu ɗauka, mu yi condemn activities ɗin bola drill, mu kirawo a rusa su, a ɗauki waɗansu matakan da za a yi aiki a kan doka, sannan kuma mu tabbatar cewa duk waɗannan mutanen da abin ya shafa a ainihin an biya su diya sakamakon wannan ɓanna da aka yi masu. Majalisar ta kuma yanke shawarar rubuta wasiƙa zuwa ga majalisar dokoki ta ƙasa domin nuna rashin amincewa da ayyukan da jami'an da ke cikin tawagar border drill na fasakwabrin karkashin ofishin mai ba da shawara kan harkokin tsaro na shugaban kasa suke yi. The customs to pay compensation to the people that are concerned. Total condemnation to what has happened.
Those in support of this, they say aye. Against say nay. Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Group.